Shin ka taɓa tunanin me yasa mutane da yawa suke lalacewa bayan sun fara shan ƙwaya? Da farko suna ganin kamar nishadi ne, amma daga baya sai ya zama tarkon da ke lalata rayuwa. A yau za mu yi magana a kan illolin shan ƙwaya ga jikin mutum da rayuwarsa. Sashe na farko, lalacewar lafiya. Shan ƙwaya na iya lalata muhimman sassan jikin mutum kamar ƙwaƙwalwa, zuciya, huhu. Mutumin da ya saba shan ƙwaya kan fara mantuwa, rashin natsuwa, har ma yana iya samun matsalar tunani. Sashe na biyu, lalacewar rayuwa. Ƙwaya ba ta lalata jiki kawai ba, tana iya lalata rayuwar mutum gaba ɗaya. Mutane da yawa sun rasa karatu, aiki, iyalansu saboda sun kasa daina shan ƙwaya. Sashe na uku, shiga laifi. Yawancin masu shan ƙwaya kan shiga matsaloli kamar fashi, sata, tashin hankali, domin su samu kuɗin sayen ƙwayar. Sashe na uku, lalacewar gaba. Abu mafi muni shine, ƙwaya na iya lalata makomar mutum. Matashi mai baiwa zai iya zama mara amfani a cikin al'umma idan ya fada cikin shan ƙwaya. Rayuwa tana da daraja. Kada ka bari ƙwaya ta sace maka lafiya, mutunci da makomarka. Ka tuna, dakatar da shan ƙwaya yau yana iya ceta rayuwarka gobe.